Jama'a masu kallon mu assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A cikin wannan bidiyon za ku koyi yadda za ku magance matsala kamar irin wannan wanda kuke gani, app not installed. Ita dai wannan matsala tana faruwa ne a lokacin da kuka buƙaci installing ɗin application a cikin wayoyinku na Android. Magance wannan matsala abu ne mai sauƙi. Ku bi mu sannu akan hankali domin ganin yadda za mu magance wannan matsala. Ku daure ku taɓa mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye duk lokacin da aka ɗora.